cika kun ga haɗin auren da iyaye. Allah ya so wannan rana ga Khadija Shuwa ga angonta Amina a bandaci haɗin Allah. Soyayya ta yi albarkacin daga auren ku an wanda Khadija amarya. Rayuwar aure ƙauna ta zamto sila. Aminu kuma gida. Rabbi ya haɗa aure sai ku yi hamdala. Allah ya ɗayanta ku dan aure shi ne cikar martaba. Allah ya ba da zaman lafiya. Amin. Cikar martaba shi ne darajar ƴaƴan adam. Na gaida Khadija Shuwa amarya aure rabbana ya haɗa ga ango Amina a fanda fatan ku zaman lafiya. Aure shi ne cikar martaba shi ne darajar mu ƴaƴan adam. Na gaida Khadija Shuwa amarya aure rabbana ya haɗa ga ango Amina a fanda fatan ku zaman lafiya. Shi na sa gaba domin shi yake mini, shi na sani kadai wanda ya yi dare kuma rabbi shi ya yi ni. Shi ne rabbana wanda ya yi ni yake sai dare da doron gini babu mataimaki. Rayuwar aure ƙauna ta zamto sila. Balle ya yi haki. Rabbi ya haɗa aure sai ku yi hamdala. Duk ikonsa ne rabbana sai yadda ya so ma kowa yake. Aure shi ne cikar martaba shi ne darajar mu ƴaƴan adam. Dai da Khadija Shuwa amarya aure rabbana ya haɗa ga ango Amina a bandaci. Fatan ku zaman lafiya. Ya Allah ka ƙara salati gun manzo abun kwaikwaya. Annabi ne madafa da shi na fake komai idan na yi niya. Ka sanyo ali da sahabbai har shirfa manyan jiya. Bangon tarbiya Rayuwar aure ƙauna ta zamto sila. kuma sun rike gaskiya. Rabbi ya haɗa aure sai ku yi hamdala. Kowa ya yi kwaikwayo za ya samu rahoton nan gidan duniya. Aure shi ne cikar martaba shi ne darajar mu ƴaƴan adam. Dai da Khadija Shuwa amarya aure rabbana ya haɗa ga ango Amina a bandaci. Fatan ku zaman lafiya. Sai nai sallama al'umma farko ita ce mabuɗin zuwa. Yau ranar biki na ga kowa na murnar sa ba damuwa. Ko daga jin ana hidimar nan na yi kuduri da sai na zuwa. Bari ba zama Rayuwar aure ƙauna ta zamto sila. na yi azama. Rabbi ya haɗa aure sai ku yi hamdala. Zan so tun da alƙawali ya tabbata ku yi zaman lafiya. Aure shi ne cikar martaba shi ne darajar mu ƴaƴan adam. Dai da Khadija Shuwa amarya aure rabbana ya haɗa ga ango Amina a bandaci. Fatan ku zaman lafiya. Amarya yanzu kin zama 'yar lalle kuma kin yi dacen miji. Khadija ko a fata na ce daga yau kin kara samun aji. Yawan daraja da kimar ki sun dago har bar rabbana ubangiji. Ku yi haƙurin zama Rayuwar aure ƙauna ta zamto sila. kun guji rigima. Rabbi ya haɗa aure sai ku yi hamdala. Khadija juriya haƙuri su ne maganin zaman duniya. Aure shi ne cikar martaba shi ne darajar mu ƴaƴan adam. Dai da Khadija Shuwa amarya aure rabbana ya haɗa ga ango Amina a bandaci. Fatan ku zaman lafiya. Ana shaidar kikin tashi mai kunya tun fara da tarbiya. Da taken ki ne mai yawan ladabi laganin ki mai kimiyya. To jama'a da dama suna shaida kin san zaman duniya. Ya mai bulbushi Rayuwar aure ƙauna ta zamto sila. baki yawan fushi. Rabbi ya haɗa aure sai ku yi hamdala. Sannan na ji an ce da ni ba ka da faɗa cikin al'umma. Aure shi ne cikar martaba shi ne darajar mu ƴaƴan
tabbata to ƙarshe ne yana nan zuwa. Barka bana gashi zaki gidan aure kiyo rayuwa. Aure martaba na ta nima rana ta tana nan zuwa. Ku dai ga ta nan. Rayuwar aure ƙauna ta zamto sila. Ga angon kinan. Rabbi ya haɗa aure sai ku yi hamdala. Kai kuma ga amaryar kanan karke ta kusha zama lafiya. Aure shi ne cikar martaba, shi ne darajar mu 'ya'yan adam. Kai da Khadija shuwa amarya aure rabbana ya hada. Ga ango Amina a fandaci. Fatan ku yi zaman lafiya. To bari in yi take da ango dan kuwa ya zamo maliya. Ya san rayuwa kuma ya san yadda ake zaman duniya. Mai aniya ta kirki farin angon nan kun ga gwarzon jiya. Ba shi da damuwa. Rayuwar aure ƙauna ta zamto sila. Yana son yan uwa. Rabbi ya haɗa aure sai ku yi hamdala. Da haƙuri akwai tausayi da mutunta mutum kware ya iya. Aure shi ne cikar martaba, shi ne darajar mu 'ya'yan adam. Kai da Khadija shuwa amarya aure rabbana ya hada. Ga ango Amina a fandaci. Fatan ku yi zaman lafiya. Sama mara amarya ina hajiya Aisha ina jinjina. Mama gun amarya uwar mata Hajji Aisha giwa kike. Masu ado da gwal hannu da wuya Allahu shi yayi maki. Hajji Aisha uwar gida Rayuwar aure ƙauna ta zamto sila. kuke da cikin gida. Rabbi ya haɗa aure sai ku yi hamdala. Mama gun amarya ina yi miki fatan dukkanin nasara. Aure shi ne cikar martaba, shi ne darajar mu 'ya'yan adam. Kai da Khadija shuwa amarya aure rabbana ya hada. Ga ango Amina a fandaci. Fatan ku yi zaman lafiya. Sai baban amarya Alhaji zan gaida in yau tambira. Babagun amarya yau aure na ɗayar shi murna yake. Sai antis ina anti ladidi gaishe da ke yau nake. Anti Aisha ta yi murnar aure na ta sai na faɗi. Anti Hauwa ta yi murna ita ma yau na ta na yi jinjina. Daga Khadija Mubi tana murna ita ma yana jinjina. Dijan dogo ma ta yi murnar aure na ta sai na faɗi. Sannan Aisha mai kera tana murna muna jinjina. Mama gun dan baiwa tana murnar aure ko sai na faɗi. Aure na Khadija Amina a fandaci ya zama ango. Aure shi ne cikar martaba, shi ne darajar mu 'ya'yan adam. Kai da Khadija shuwa amarya aure rabbana ya hada. Ga ango Amina a fandaci. Fatan ku yi zaman lafiya. Sai kannan amarya a misko tana murna diya mai dare. Sofi tana ciki sa'adiya na murna ni sai na faɗi. Sannan Dijan Nas tana murna yau na ta na yi jinjina. Hajji da gaisuwa. Rayuwar aure ƙauna ta zamto sila. Su mai da gaisuwa. Rabbi ya haɗa aure sai ku yi hamdala. Amira da gaisuwa. Rayuwar aure ƙauna ta zamto sila. Sannan sai kulu ta yi murnar aure na ta sai na faɗi. Aure shi ne cikar martaba, shi ne darajar mu 'ya'yan adam. Kai da Khadija shuwa amarya aure rabbana ya hada. Ga ango Amina a fandaci. Fatan ku yi zaman lafiya. Yanzu ga kawayen amarya Halima ta Mubi mai jinjina. Sannan Hamsa Sauna tana murna ita ma yana jinjina. Sannan na garo ki tana murnar aure kai na faɗi. Hafsi zan saka sai Farida tana murna.